Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Yau za mu fara ne da abubuwan da yake kawo wata cuta wato kumburin gaba mai suna a turance Bigeneal diagnosis. Wadda ita wannan cuta tana iya samun manya da ƙananan yara mata. Wanda kuma ko da wannan cuta ta faru akwai magungunanmu na gida wato herbal da ake iya magance su. Alamomin da ake gane ita wannan cuta su ne ƙaiƙayin gaba, fitar da farin ruwa ko kuma wari ya ringa fita daga cikin farji. Sai kuma amfani da man zaitun da wanda za a ringa amfani da shi a koda yaushe ana shafawa a gurin. Sai kuma wani magani da ake siyarwa a cikin Islamic chemist mai suna 'yar bishiya. Shi kuma za a yi amfani da shi a ringa shafawa a gurin kullum. Cikin hukuncin Allah wannan lalura za ta tafi, za ta zama tarihi. Hanyoyin magance ita wannan lalura sun haɗar da yawan amfani da tafarnuwa, ba wai lallai a girki ba. Za ka iya girki da ita, za ka iya shanta, za ka iya tauna ta in za ka iya. Kai ya zamanto a duk lokacin da kika tashi amfani ku yi amfani da tafarnuwa. Domin ita tafarnuwa tana da wani abu na hana cuta sakewa a jikin bil'adama. Duk inda take nan haƙiƙa cuta na ƙoƙarin kaucewa. Sai kuma sannan kuma ku ringa amfani ko kuma shi wannan 'yar bishiya a samu ganyen shayinsa a yi ƙoƙari a haɗa. Idan an dafa sai a cire shi a sa a ruwan sanyi. In an fito da shi ya yi sanyi sannan a saka a gurin da yake ƙaiƙayin. Insha Allahu da izinin Allah wannan abu ya zama tarihi kenan. Sai kuma a ringa amfani da man aful wato man aful, man tufa. A ringa shafawa a gurin. In ana shafa insha Allahu wannan ƙaiƙayi shi ma zai gushe. Kada ku manta ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin namu domin jin cututtuka tare da maganinsu. Kada ku manta da sunan channel ɗin Classic Hausa TV. Ku danna ƙararrawa sannan ku yi mana subscribe sannan kuma ku yi sharing domin amfanin al'umma gaba ɗaya. Mun gode kuma muna yi muku da tuni cewa Allahu subhanahu wata'ala bai fitar da cuta ba sai da ya zartar da maganinta. Muna muku godiya.